amma anan wannan a wuni wani ma ba zai samu ruwa gen daya ba wani ma zai kwana zai wuni ba zai samu ruwa ba sai dai yake wajen makwabci ya samu ruwan sha kuma a bayan haka kuma da yaran mu da manyan mu ga mu mata ba mu da hakuri gashi kullum sai fada a bakin ruwa It's not enough water for every family, every single individual in Pulka. People have long days of queues in the heat waiting for water, but they don't have enough water at the end of the day. Matsalolin dana cikin garin Pulka nan kaga mutane suna dawowa turuwa ba iyaka mutane amma suna zubai kasa babu wajen da sai zauna su hanyar abinci ruwa kam ana kokarin kawa ma har sabar mutane diyawa babu ruwa Thank you.